kiwo seta mai kamshi da annuri kin shigo rayuwata ta canza duka zuci idan kina dariya zuciya tana rawa ni dai na same ki sai na yi godiya matar aure ki ne tauraruwa ke ce farin ciki da ke nake alfahari matar aure kin fi zinariya idan kina kusa komai yayi daɗi idan na gaji ke kike bani da karfi maganar ki tafi komai daɗi da ke nake jin zaman lafiya kin fi kowa kyau Allah ya yi miki albarka matar aure ki ne tauraruwa ke ce farin ciki da ke nake alfahari matar aure an ɓoye amarya a wani gida randomly a layin kawai a layin za a samu gida ɗaya a ɓoye amarya a cikin wannan gidan sai dangin ango sai sun zo sai sun nemo amarya sannan za a yi cinikin kofa a yi kamun amarya to irin wannan kamun zami a yau to dai amarya tana cikin wannan fili ba cikin wannan hall ɗin kawai ba fa tana cikin Mina event center she can be anywhere kila tana waje kila tana cikin motoci kila tana cikin wannan venue din kila ɓoye ta karkashin tebur ko karkashin kujera ko ina ma dai zai iya zama an ɓoye amarya ga anti Nadia ga anti Fati su ne za su jagorance ku zuwa ga neman amarya ba za mu kawo ba sai ku nemi amarya amarya can be under the table under the chair up outside in the car anywhere ba mu sani ba ku za ku nemo ta don Allah ka ku ba su satan ansa ku kyale su this is the fun part yanzu DJ ka nemo wannan wakan to anti Nadia da anti Fati ranar bikin ku farin ciki ya karo jamilunjidda kowa na murna Allah ya albarkace ku da zaman lafiya a yau rana ce ta musamman kowa ya taru don bikin ku jamilun sarki mai kamala ya samu jidda kyakkyawar amarya amshi jamilunjidda soyayya ta dore daga nesa sai ga zumunta kowa na rawa da farin ciki ku biyu kamar taurari kun cika zuciyar yaye da sha'awa jamilunjidda soyayya ta dore da kyakkyawa mai kunya jamilu na gari jarumi da zumunci da soyayya zaman ku ya zamo alkhairi jamilunjidda soyayya ta dore ɗakin kamu bayan amarya za ku iya zuwa ku ɗan jira a street haka mu jira amarya ta ƙaraso dangi ango ku bar amarya a nan ku ƙaraso nan an taɓa wane ne nan yake miki assalam salam Salisu ne yake miki assalam salam na ji naka suna ɗan yaro faɗi nawa suna ban san ki ba yarinya ban san ki ba na ji naka suna ɗan yaro ban ji naka ba na ji naka suna ɗan yaro faɗi nawa suna ban san ki ba yarinya ban san ki ba na ji naka suna ɗan yaro faɗi nawa ban san ki ba yarinya ban san ki ba na ji naka suna ɗan yaro faɗi nawa suna ban san ki ba yarinya ban san ki ba na ji naka suna ɗan yaro faɗi nawa suna Hajara masoyiya so you know the voice اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين
ودمر أعداءك أعداء الدين. Allah ka sa albarka a cikin wannan aure, dukkanin alkhairin da kake tattarawa gidan aure Allah ka sa su same shi. Allah dukkanin wani sharri da wani abin ki Allah ka kautar musu da shi. Allah ka haɗa musu albarkar da take cikin aure. Allah ka haɗa musu dukkanin alkhairin da yake cikin sa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jamilunjidda, soyayya ta dole, ranar bikinku farin ciki ya karu. Jamilunjidda, kowa na murna, Allah ya albarkace ku da zaman lafiya. A yau rana ce ta musamman, kowa ya taru don bikinku. Jamilu sarki mai kamala ya samu jidda kyakkyawar amarya amshi. Jamilunjidda, soyayya ta dole. Honestly, for those who may not know me, Hira has been my friend since like 4 years back. I met Hira in the university in our first year, and I cannot really start to explain how our friendship has been ever since I met her, but I'm really happy today. Honestly, saying this today, it's just so unbelievable that we're at Hira's wedding. She's the person who can always be there for you no matter what. And one thing I'm grateful for is that she was always there for me, especially when I went through the worst breakup. Standing here today, honestly, is a little so hard for me to give it together. But this isn't just another wedding for me. This is Hira's wedding. I'm very happy for you, my friend Ibrahim. And I pray Allah bless this marriage with barakah, zawja and mawadda. I congratulate you all once again. Congratulations. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zuriya dayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farin ciki ku biyu kamar taurari kun cika zuciyar iyaye da sha'awa. Jamilunjidda, soyayya ta dore. Jamilunjidda, soyayya ta dore. Ranar bikinku farin ciki ya karu. Jamilunjidda, kowa na murna, Allah ya albarkace ku da zaman lafiya. But I still find it hard to believe we're all gathered here because my Hira is getting married. The same Hira I met 10 years ago, who was my first ever roommate. The girl who became my sister, my other half, my partner in crime, and my go-to person. Every memory I have had from secondary school includes Hira in it. You'd never see Hanan without Hira. How we used to hold hands and walk around school talking about everything and anything until people started talking. Someone had to come tell us and share with dinner to get I'll never forget those hangouts where we'd watch couples.
zama abokiyar rayuwa ta gaskiya. Auren ku albarka soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuri'a ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Murna ta cika gari, yan uwa da abokai suna taya murna. Daga yau ku zama daya, Amina da Shamsu ku zauna lafiya. Ke juna da gaskiya, ku ciyar da soyayya gaba. Fatan mu ku zauna lafiya, har zuwa sabon shekaru masu albarka. Auren ku daɗi ne kamar ruwan sama mai sanyaya zuciya. Masha Allah, Allah ya sare, Amina da Shamsu aure mai albarka. Kamu taya murna, aure soyayya Amina da Shamsu Ali. Allah ya albarkaci zamanku ya kawo farin ciki a gidanku. Amina ki kyora mare kin shiga gidan kauna da alfahari. Shamsu Ali an gona gari ka sama abokiyar rayuwa ta gaskiya. Auren ku albarka, soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuriya ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Ta cika gari, yan uwa da abokai suna taya murna. Daga yau ku zama daya, Amina da Shamsu ku zauna lafiya. Ku rike juna da gaskiya, ku ciyar da soyayya gaba. Fatan mu ku zauna lafiya, har zuwa tsawon shekaru masu albarka. Auren ku daɗi ne kamar ruwan sama mai sanyaya zuciya. Masha Allah, Allah ya sare, Amina da Shamsu aure mai albarka. Auren ku albarka soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuri'a ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Auren ku albarka soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuri'a ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Rayuwa mai cike da farin ciki, da farin ciki. Auren ku albarka soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuri'a ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Murna ta cika gari, yan uwa da abokai suna taya murna. Daga yau ku zama daya, Amina da Shamsu ku zauna lafiya. Ku rike juna da gaskiya, ku ciyar da soyayya gaba. Fatan mu ku zauna lafiya, har zuwa sabon shekaru masu albarka. Auren ku daɗi ne kamar ruwan sama mai sanyaya zuciya. Masha Allah, Allah ya sare, Amina da Shamsu aure mai albarka. Yanzu amma kai mana lancin cake naira nawa? So matsayina na Alhaji Aminu Skin, ɗaya daga cikin manyan abokan wannan ango da ake wannan celebrating day nashi na widi. So na ba ango da amarya naira miliyan 1 akan wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Alhaji Mustafa don Borno. Na yi musu murna wannan auren, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma na yi musu alƙawarin miliyan 1. Kamu taya murna, aure soyayya Amina da Shamsu Ali. Allah ya albarkaci zamanku ya kawo farin ciki a gidanku. Amina ki kyora mare kin shiga gidan kauna da alfahari. Shamsu Ali an gona gari ka sama abokiyar rayuwa ta gaskiya. Auren ku albarka, soyayya da juna kullum a zuciya. Allah ya baku zuri'a ta gari, rayuwa mai cike da farin ciki. Muna babban farin ciki da wannan rana mai albarka, saboda kannan mu gasu suna ta ƙara aure. Mu kuma muna nan ba mu ƙara ba, sai dai mu tsaya inda muke, saboda mu an fi ƙarfinmu a gidajenmu. Amma ku da kuka yi ƙoƙari har kuka ƙara, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ce mu an fi ƙarfinmu a gidajenmu, mu sun ishe mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Ai shi ango yanzu ba kuɗi yake bukata ba, tunda ya samu addu'a iyaye kuma ya samu addu'an mu, Allah ya gina shi ya zama mutum, ai ba kuɗi yake so ba. Kawai addu'a zaka musu da zaman lafiya
ka ɗau wani abu ko mota ka ba amarya tun da shi yana da motarsa. To amma saboda ba wani lokaci, idan Allah ya kai mu an yi bikin nan da sati biyu, to da ango da amarya na ba su kujera haji, ni za su je su haji, ni zan kai su wannan insha Allah. Kuma in Allah ya yarda karfe 2 na azahar na goban a daura aure akwai fijo da na so wa ita matata, to wannan jar ita ma kuma na bawa amarya. Kun san shi MC da abin da ka bashi to sai ya faɗa cikin mutane, ni kuma ban san in abin a faɗa cikin mutane. Amma dai yanzu Allah ya yarda a yanzu zan sa a kawo mai gizina yadi 10 shi ma saboda babbar sallah, sannan ga naira 50,000 sata a cikin aljihunka taka ce. Allah ya saka da alheri mu. To jazakumullahu khairan. Kurke juna da gaskiya, ku ciyar da soyayya gaba, fatan mu ku zauna lafiya, har zuwa su shekaru masu albarka. Auren ku daɗi ne, kamar ruwan sama mai sanyaya zuciya, masha Allah, Allah ya sa da amina da shamsu, aure mai albarka. Masha Allah.